viewers mata mutane na idan ba ku babu ni har da mazan fa ban bar ku a baya ba. All my fans idan ba ku ba ni, I always say this. So there is this thing that is happening. Sai ka ga mace za ta je ta kashe naira 5,000, 10,000, 15,000, in fact har naira 20,000 akan makeup. Akan makeup in ka duba fuskanta yana cike da dark spot, da spots ɗin da kanshi, da kuma sunburn, da dai sauransu. Fuskanta bai da wani hasken shi, only depend on makeup. Mata kada ku bani kunya. I'm not against you people that they are doing makeup. Even me right now, na yi makeup ba, amma ba irin makeup ɗin da kuke tsammani ba ne. Ban je gurin wani ko wata tamu makeup ba, kawai na ɗan shafa powder a fuska na sa gazan na ɗan shafa jan baki na kaɗan. That's all I did right now. I'm not against you people da kuke makeup, but at least try and spend money on your face. I mean it. Ki kashe kuɗi ma fuskanki. At least idan kina da wayannan problems ɗin da na kirga, ki zo ki siya set of our pimple set of our face cream. It's just 10,000 naira. You will use it for a month plus. Amma za ki je ki makeup rana ɗaya ki goge. Kuma kullum in za ki fita gurin saurayinki ba za ki iya ki fita mishi naturally ba, saboda fuskanki yana da sunburn a nan, yana da pimples a nan, sai kin nemi powder da foundation kin tattoshe shi. Why? If you are using Queen Sadi skincare, no need. Kina tashiwa ma da safe da pride ɗinki. In kin ji za ki alwala da asuba, in kika ga fuskanki a madubi, you will be like, oh my god, am I the one? Mata ina ba ku shawara. Da wannan kuɗin da za ku kashe a makeup, ban ce kar ku yi makeup ba. At least once in a while za ka yi, kai ko kullum ne ma za ka yi. Amma fa ka sani fa, idan mai makeup ɗinka ba ta using maka good products, original products, tana using maka fake products, yana ɓata skin. Yana ɓata skin. Ki tabbata inda ke zuwa kike yi makeup guri ne wanda suke using din on original stuff, ko ke ki ɗauka naki stuff ɗinki daga gida. Das idan kin san ciwon kanki fa kenan. Mace da ta san ciwon kanta kenan za a mata makeup za ta ce in gan foundation ɗin ku wani kala ne waye. I'm not against you people that they are doing makeup, but at least ku dinga yi once in a while. But fuskanki nan ki yi kokari ki gyara. Jikinki skin ɗinki daga an ganki an gan babban yarinya. Ki yi kokari in ke matan aure ne ki gyara gatanki. Abinda maza suke so shine su ji gurin yayi masi, kuma musamman most especially su ji ruwa. Oh my god, su ji ki a jike ba wai a bushe ba. Kin gama da su duniya da lahira. Duk inda zai je a banza sai ya ƙara koma wurin ki. Babu boka babu malami, kawai gyara ne da tsafta. So mata ina kira a zuwa a gare ku da ku garzaya ku zo shagon mu nan da ke nan Kabuga, Kano State, Gadangami Complex, Floor 2, number 19D. If you are not in Kano, don't worry. You can order all of our stuff, both manpower, facial cream, body cream, shower gel, cream for snorkels, breast enlargement, hip hop, the day sauransu. Ba abin da ba ma siyarwa. If you are not in Kano, you can chat me on WhatsApp with this number 08102985465. If you are not in Kano, guess what? You can call our office line to confirm. That's 09077600210. Okay? Takuche Sayyida Sadiya Haruna. I love each and every one of you, and dan Allah mata ku kula da kanku. Always use wanda ta gane to wanda bata gane ba ta je can tana bayarwa haka.